أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فأحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ara mana numfashi muka halarci 4 ga watan Zulqa'ada shekara 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya munasaba da 2 ga watan 5 shekara 2025 miladiya ta annabi Isa alaihi salam dan Maryam. Insha Allah taken huduban yau na magana akan daga cikin dalilan da suke sanya wa mutum farin ciki bisa ga shari'a har ma ga rayuwa ta duniya. In dai kana son ka samu farin ciki a rayuwarka ta duniya dindindin, to ka kiyaye wayannan dalilan. Farin ciki, kwanciyar hankali, ba sai ka tara tarin dukiya ba sai ka samu abin da kake hararwa ba. In dai ka rike wannan abubuwa din, to zaka samu kwanciyar hankali. Abu na farko shine kada ka rinka yin da na sanin abin da ya wuce, kana jin bakin ciki akan abin da ya wuce. Banda zunubi fa, ba a magana akan zunubai, domin babin zunubai ana son mutum ya zama yana yin da ya sani me yasa ya aikata wannan zunubin, yana kokarin tuba. Ana magana akan abubuwan da kake kokarin samu na duniya. Na je kasuwa ina son ci riba kaza sai ban samu ba, ina son samu mukami kaza ban samu ba, ina son samu kujera kaza ban samu ba. To duk abin da ya wuce ka daina da mene tunani, ka daina damuwa akai. Duk wanda ya wuce ya wuce, ka kyale shi ya zama fi'ili madi. In dai har ya wuce ya wuce. A yanzu kuma ka daina farin ciki, kana tunƙaho, kana kafafa, kana fankama, kana alfahari, kana ganin ai ƙoƙarinka ne ya baka matsayin da kake kai. Ka rinka cewa alhamdulillah. Sannan kuma kar ka rinka tsoron gobe me zai faru gobe. Gobe na hannun Allah, ba hannunka yake ba. Babu ruwanka da abin da zai faru gobe. Ka je kasuwa ka dan samu abin da za ka kawo gida gobe ba sai ka ce ma iyali gobe kuma na hannun Allah, sai abin da Allah ya yi. Amma idan kana tunanin gobe me zai faru, to kana so kai tarayya da Allah subhanahu wataala a cikin ilimin shi na boye. Shine kadai ya san me zai faru gobe. Babu ruwanka da gobe na Allah ne. Ba wai an hana ka yin tanaji bane, ba laifi bane ba, amma gobe na hannun Allah. Kar ka rinka jin takeici da kuma damuwa, to yanzu gobe yaya, ko kuma a jiya me yasa na rasa kaza. Abin yana damun ka a koda yaushe, kana kuma fargaban me zai faru gobe. Kana jin takeicin abin da ya wuce jiya, kuma gobe kana fargaba me zai faru gobe, kuma kana farin cikin yau. Dan adam kenan. Jiya ta riga ta wuce, ka kyala wannan ya wuce. Abin da ya wuce ya wuce. Yau kuma alhamdulillah, ba kokarin ka bane ba, garin daman Allah ne ba. Gobe kuma fa bai riga ya so ba. Allah ya kai mu goben lafiya, kuma Allah shi yasa abin da zai faru gobe. Shikenan ka samu kwanciyar hankali. Amma kana jin haushin me ya faru jiya, me yasa ban samu kaza ba, ai da na yi kaza da na samu kaza. Sai kuma yau aiwa, ai da ma na san zan samu kaza. Gobe kuma to Allah da ya kai mu goben lafiya. Kana fargaban me zai faru gobe, kyale ma Allah kayan shi. Babu ruwanka da gobe ba Allah bai kai mu goben ba tukuna, ba ta zo ba tukuna. Amma a koda yaushe in baka sa irin wayannan abubuwan guda uku a cikin zuciyarka, to akwai matsala. Jiya ta wuce, yau alhamdulillah, gobe tana hannun Allah. Shikenan za a kwanta kai ta munsharinka, ba abin da yake damun ka. Amma idan kana cikin fargaban me zai faru gobe, kuma kana takeicin me ya faru jiya, kuma yau kana tsananin farin ciki, kana alfahari ai kokarinka ne ya baka, to akwai matsala. Ana son ka zamanto akasin haka. Jiya ya wuce, yau kuma fa alhamdulillah, gobe kuma na hannun Allah. Shikenan ka fawwala ma Allah komai da komai. Wa fawwada amri ila Allah. Ka mika dukkanin lamarin ka zuwa ga Allah, shi ya zamanto maka hukuncinka. Idan Allah ya zamanto maka hukuncinka, alhamdulillah. Amma idan kana tunanin me zai faru gobe, me zai faru, to akwai matsala. Ka bar wa Allah kayan shi. Shi ya san me zai faru gobe. Kamar yadda jiyan ta wuce, kuma kana cikin yau,
goben kuma tana zuwa, me zai faru wallahu a'lam. Yanzu wani yana cewa to yanzu idan Allah ya kai mu shekaru masu zuwa 27 yanzu ya kenan za a yi, Allah shi yasa abin da zai faru, babu ruwanka da wannan, bai zo ba tukuna, kyalewa Allah kayan shi. Abin da ya wuce ya wuce, yau din kuma alhamdulillah Allah ya baka abin da zaka ci kai da iyalinka, gobe kuma ka bar wa Allah kayan shi, ka bi Allah da takawa shikenan. Allah yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wanda suka ce Allah shine ubangijinmu kuma suka tsayu wurin ba da farlolin Allah subhanahu wa ta'ala, fala khawfun alaihim, ba sa tsoron me zai faru gobe, wala hum yahzanun, kuma ba sa shakka kuma ba sa takeici me wuce jiya, babu ruwansu da wannan, ya riga ya wuce. Duk abin da ya faru jiya ya zama fi'ili madi ya wuce, na gobe kuma fa yana hannun Allah, bai riga ya zo ba tukuna. Ba sa damuwa domin sun mai da Allah ya zama to shine wajibincin su. Shi yasa in zaka fita kana yin addu'a, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, da sunan Allah ka miƙa komai zuwa ga Allah, baka da tsumi babu dubara, sai mene sai da Allah yayi. Ka kiyaye wannan addu'a, tana da amfani, akwai kuma ma'ana a cikin wannan addu'a din. Amma kana fargaban me zai faru har yau kana shakkan kaman dai ka manta cewa menene Allah subhanahu wa ta'ala huwa rabbul alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, shine ubangijin talakai, shi jibanci komai da komai. Wannan wato ani wani bangare ne tauhidi na rayuwa, lalle ka mai da komai a hannun Allah, ka daina shakka akai wallahi. Shi yasa manyan sahabbai idan sun zo ba da sadaka ba sa fargaba, wai me muka bar ma iyalanmu, sai su ce sun bar wa iyalansu Allah da mamanki, babu ruwansu kuma Allah zai sake ba su, saboda tsananin tawakkali da kuma karfin hali da kuma dogaro zuwa ga Allah, sun gasgata Allah. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai tabar da su ba, amma muna shakka muna kokonto. Da fatan Allah ya sa mu dace da alkhairi, Allah ya jibinta al'amuran mu gabaki daya.